islamiyya tahiyatu min indillahi wa barakatun tayyiba wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An faɗi taken karatun aka ce ayyamul huzn, the years of sorrow, ko aka ce kwanaki ko shekarar baƙin ciki. Ɗayan biyu ne, in ma dai a jarabce ka ko a jarabci waninka. Babu wanda yake nan wajen da bai taɓa ganin jarabawa ba. Taken karatun kamar yadda muka faɗa shekarun baƙin ciki ko shekarar baƙin ciki. Dukkanmu nan babu wanda ya zo duniyar nan ba za a jarabce shi ba. Allah ya yi alkawari kowannen ku sai ya jarabce shi. Ya faɗa cikin suratul Ankabut sura ta 29 aya ta 2 inda yake cewa ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Shin mutane suna tunanin kawai dan sun ce mun yi imani da Allah za mu bauta wa Allah ba za mu jarabce su ba? Ƙarya ne. Dole sai an jarabce ka. Duk yadda kake sai Allah ya jarabce ki. Duk yadda kuke sai Allah ya jarabce ku. Domin ko ya faɗa yake cewa wala qad fatanna allazina min qablihim, haƙiƙa mun jarabci waɗanda suka zo kafin su. Duk wanda yake nan kafin ka zo wani ya zo, to kuma Allah ya alƙawarin ya jarabce su, kuma ya yi alƙawarin zai jarabce ku, kuma kawai don kun ce kun yi imani ba zai jarabce ku ba. Duk yadda kuke sai ya jarabce ka, duk imaninka duk bautar Allahnka sai Allah ya jarabce ka. Kawai abin da ake yi in ma dai ka zauna ka ta addu'a Allah ya tunkuɗe maka wasu bala'in da jarabawa da za su fuskance ka, ko kuma Allah ya turo maka su da zafin su fiyat su ɗimauta ka, wani ka rikice, wani imanin ka ya fita barka. Abin da Allah yake cewa ya ma faɗa a cikin suratul mulk yake cewa yake sura ta 67 aya ta 2 Allah zai kalakal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Shine ya halicci rayuwa da mutuwa domin ya mene ya jarabce ku, ya ga a cikin ku waye zai aiki mai kyau. Ya yi alkawarin zai jarabce ku dan kawai kun ce kun yi imani Allah zai jarabce ku ba. Kuma ya faɗa a can cikin suratul baqara sura ta 2 aya ta 155 yake cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i